jama'a masu kallo da sauraron mu ga mu dawo da kaga mu a social media akwai magana. Yes. You have to talk, I must talk. Mama, kuna le kloto. I will talk. Me gima shi gbe don ko man ta ce fina fina na jar Kano na ga mun yi magana ka koma ka kare ta mu. Bayan mun ce wannan bawan Allah ne an kama. Bawan Allah nan dan kwalabo ne a cikin harkan film din nan. Producer ba ne ba shi director ne ba producer ba. Ka zo ka yi gida ka ce a shi producer ne. Kuma baya biyayya ga hukumar san shi. To yau ka tabo ne za ka kare ta ka. Shi yasa ina magana mutane suna baka shawara ka daina bani hansa saboda in ka bani hansa zan bando maka ruwan da yafi na da da ba nuna hujja ba amma tun da ka ne ma hujja to zaka same hujja wannan taka da daga office din ka ta fito I ask you to photocopy daga office din ka nasa aka kawo min wannan taka da cikin office din ka file din ka ne na office din ka akwai wannan taka da kuma idan na kama karantawa ka duba kaga wannan ba daga office din ka bane ba nayi ma office din ka kariya kaga kana da dama ne zaka kai ni kara hukuma ta doki hukunci a kaina cewar nayi ma office din ka kariya wani takardar da ba daga gurin yake ba bismillah jama'a bari ku kalle ku amma yawa wannan company adoba fa film production wanda yana number 9 gashinan da shopping complex road kaza kaza da sauransu so idan an duba daga nan gurin za a ga cewa the executive secretary Kano State censorship board hotor wato office din waye kenan office din shi shugaban hukuma ta ce fina-finai kenan wannan sa application for shooting permit neman izini na shooting received wato an yi receiving wannan takarda kenan wani kamfani ne ya rubuto adoba fa film production crew wato masu ma'aikata na film din wato daga farko shi mai film din kenan wato adoba fa as producer wanda shi ne ya tara ma'aikatan shi kama irin su Adamu Idiare as director Abubakar G Boy and Said Usha as cameraman Sadiq artist costumier mai kawo kaya kenan Sadiq skipper lightener mai haska fitila wannan mutum biyar su ne crew wanda aka nuna ma aka mika ma sensor board ta duba idan ba su da register da ita za ta ce ha wannan ciki ba mai register da ni ba za ka yi aiki da su ba waye za a gaya ma wa adoba fa kenan wato producer mai company adoba fa film production wanda ya rubuto takarda zuwa ga shugaban hukuma ta ce finafinai secretary the executive secretary Kano State censorship board author wato shine zai ba wannan adoba fa cewar wannan mutane ban ba da daman su shooting ba saboda ba sa da register dini misali kenan amma abunda zai baka mamaki da an tashi za a kama jima'a ina so ku kalli wannan abu da ido basira sai aka kama director aka kyale producer saboda mai producer na ce producer naso ne ana ganin kamar wasa ne ai ba zan musu kariya ba ba na koyi na sai da zakara producer yaro executive producer ne executive secretary ne producer yaro shi ne kame yaro shi shi yasa muke tunanin setup ne an tura shi yaje ya film ya dauko wannan director as dan kwadago dan su ci mutunci shi amma a kaida wanda ya rubuta wannan takarda idan ba a bada izinin film ba yaje ya fara film shi ne za a kama ba dan kwadago ba duk duniya ba ta baka duk duniya ba inda ka ta baka ko tsayi bi ba zai wannan ba ina so mutane ku yi adalci a cikin wannan magana a duba gani sannan an ce baya biyayya baya biyayya to bari mu tabbatar muku yana biyayya da sensor board shi wannan shine ID card na wannan director da aka kama bawan Allah na Muazzamu Idiyari ga shi nan inda yayi register da Kano censorship board ga shi nan wannan ID card na shi ne ga shi nan daga cikin takardu da na nuna ID card zuwa takardu duk wanda na kariya a kai ni kotu a ce baba ci ne kai kariya ka da ko wani fake abu kamma wallahi wannan duka daga office din suke duka shi ne daga office din shi suke don haka abin da yana so shine ku gane na wannan mutum ya dena zuwa yana kame kame magana kamo ka ce producer ne to producer ne ina yayi producer dan kwa da gone ba film din shi ba kamfani shi ba ka sallake producer ka zo ka kama da mutum wannan kowa ya san kawai akwai siyasa a ciki akwai wani abu na zuciyarka wanda kana da taushin shi da kai mashi wani abu bari ya amfani da wannan dama a ci mutunci shi
muni magana wasu suna gani kamar kokariya muke bana kai na sai da zakar shi yasa an buga aka sai da sai dini an buga gani a cikin kanu ina yawo na in shiga inda ina so in yi magana da ina so bana magana sai da dukuta banda haka da an gaba cin mutunci na abun da ina so ku gane ana shi abimu deki bayan deki in ka ce a za mu ce b c d z that's all.